Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Barka da kasancewa da mu a wannan lokaci, kuma kada ka manta in yau ne farkon zanka wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka. Mun gode. A yau shirin namu zai tattauna ne akan waɗannan mawaka kamar haka: Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Hamisu Breaker. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breaker, muna so yau ma ku ware mana tsakanin Sani Ahmad da Hamisu Breaker wanne ne yafi iya wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breaker, muna jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, Sani Ahmad ne ko Hamisu Breaker. Muna da jiran ra'ayoyinku. Sannan kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyo, sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. Yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku ji yadda ta kasance, kuma ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fi iya tsara waƙar soyayya har ma a ji ta sannan a ji daɗin ta. Bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku ji yadda ta kasance. Fara ƙauna kan san ki babu ya daga aina daina, kar kira mazancen da kin kai akan so na saka cikin kunnuwana, zan cika lallausa na ga wani. To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kun ji yadda waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ɗin ta kasance, wadda ku sani da so da alƙawari. Yanzu a gurguje za mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance ita ma, kuma kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mu dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishadantarwa. Bisala, bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance. Ko mene na yi, kada ki zaton wai lokaci zai zo na yi sauyi, an na san ki bana idan da so akwai daɗi, to kauna za ta dara haka, ki kyautata na yo kawai. To masoya Hamisu Breaker Dorayi, kun je da waƙar Hamisu Breaker ta kasance wadda ku sani da ƙanwata. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, a nan muka karkare shirin na waye gwanin ka na duniyar taurari na wannan lokaci. Mun gode, bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na waye gwanin ka na duniyar taurari. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breaker Dorayi. Bisalam, sai kun ji